zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na bokararrun mata kashi na 16. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo ni masu sauraro cikin wannan shirin naku. Dan murmushi Najala ta ce, la ba damuwa, ko sun yi ba lalle na iya ci ba, saboda girki na da nasu is different. Wani abu ne ya tsaya wa Jawahir a makoshi, wato ita da take cin na kukas bata san darajar kanta ba komi. Kallon Jawad ta domin ganin wani action zai ɗauka a kanta. Shi kuwa Jawad nunawa ya bai ma san me suke faɗa ba. A zuciyarsa kuwa cewa yake ashe ba wasa na ajiye a cikin gidana. Najila ma shiga ɗaki ta maganar da ta yi ba ƙaramin ɓata wa Jawahir rai yayi ba. Sun tafi sun barta sai ma ta rasa tsayuwar me take yi a gurin nan. Juyawa ta hau sama ta fasa sakkowa har ta je ƙarshe ta ga idan ma ta fishi kenan ta nuna mata ta jawo shi, da sauri ta sako tana cewa honi wallahi yau ba ƙaramin farin ciki ka saka ni ba. Ba wai dan ka bani gift ba, a'a. Ganinka da nayi ba ƙaramin jin daɗi nayi ba da farin ciki. Da na dawo na ga baka nan, gani nayi gidan yayi min baki, na kasa sukuni, ina jin kamar na rasa rabin jikina. Raina duk ya bi ya ɓaci, shine fa wata ƙawarji ta shafa face ɗinka. Na rotsawa shegiya fuska, wallahi duk macen da ta yi kuskuren aurarka ko da na wuni ɗaya ne sai ta buƙaci lahira. Jawar na Jawahir ne, domin ni kaɗai aka halicce ka. Duk wanda zai so ka a duniyan nan bayan ni ce, balle wasu mutane da suke nuna maka son ƙarya a face. A zuciya ba haka bane, son munafunci ne da kwaɗayin abin hannunka. Da ƙarfi take faɗar haka. Najala kuwa ta ubaki ta ce, ka ga mahaukaciya, kamar abu mai kyau kike faɗa. Ke ma kin yi zaman gidan yari. Ke kin fi da wanaucin kai wallahi mahaukaciya. Ai gashi nan 'yan sanda sun miki dirar mikiya a cikin gidanki. Dan ma yaya ne wallahi, da wani namijin ne da tuni ya fasa miki baki ya kora ki gidanku. Jawad da ya zuba mata ido har ta ƙara su zama ta akan cinyar sai ce, sweet me ya saka kika yi haka? Yanzu fa dole na je gurin su na ba su hakuri. Turo baki ta ce, face ɗinka fa ta shafa, to sweet ni ta taɓa? Kwantar da kanta ta ce, ina son ka mijina, duk ranar da aka waye gari kai min kishiya mutuwa zan yi, ba zan iya jurar ganin ka kana shiga ɗakin wata ba. Dan murmushi ya ce, ki dinga addu'a idan hakan na cikin ƙaddarata, Allah ya yaye miki wannan kishin naki. Dan turo baki ta ce, babe mu daina maganin nan, wallahi har na ji zuciyata tana wani irin bugu. To shikenan, Allah ya kyauta. Amin ta ce tana tashi daga kan cinyarsa, abincinsa ta soma zuba mai, soma ci yayi kwata-kwata abincin bai mai daɗi ba. Kallanta ya ce, anya kuwa ba za mu canza kukas ba, wannan abincin bai mun ba. Najila da ta fito daga ɗaki ta saki murmushi ta ƙaraso ta ce, yaya ga wannan na dafa amma kaɗan na iya ci, daman cin girkin arna sai wanda ya niyya, amma ni san ba su yi min ba. Daga masu yawo da miniskirt sai masu yawo da tirikwata. Kuma a cikin gidan Hausawa musulmi tamkar babu kishin addinin musulunci. Wani abu Jawahir ta haɗiye ta ce, Najila ya ishe ki haka, ya ishe ki. Jawad kana kallanta tana gasa min magana, wannan fa maganar da take da ni fa take. Ni ba na yi wa na ƙasa da ni rashin kunya, idan ko na ƙasa da ni yayi min komi gatan shi sai na hukunta shi, domin wannan ba tarbiyya ba ce. Da sauri Jawad ya kalle ta, haka ma Najila ransa ne ya ɓaci daga wannan maganar. Kallon Jawahir ya ce, shut up. Stop, don't tell me anything Jawahir. Tarbiyya da aka ba wa Najala ita aka bani. Me Najala ta faɗi har zaki wannan maganar? Iye. Ganin yadda ya zame mata tamkar zaki, tsoro ya shigi zuciyarta. Bata taɓa zaton Jawad zai iya yi mata wannan shouting ɗin ba. Ja da baya ta ruga sama da gudu, kuka na shirin subuce mata. Tunda suka yi aure yau ne kaɗai suka samu matsala har Jawad yake ɗaga mata murya, wato Najala annoba ce. Juyowa gurin Najala yi da sauri ta aje bawul ɗin hannunta ta tafi ɗaki da gudu. Bin ta za ta rufo ƙofa ya tare ya shiga, durƙusawa tana kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban yi dan ranta ya ɓaci ba. Da ke nake magana kika sako baki, daman kasa kunne kike, ki ji wace hira muke yi ko? Maganar da ne ba da ƙarfi ne ba, amma har kin ji. Najala kin san halina. Ture ɗan kwalin kanta tana kuka ta ce, wallahi kawai na zo wucewa na ji, ban yi hakan da wata manufa ba, ka yi haƙuri ba zan sake ba. Zan je na ba ta haƙuri, amma don Allah karka da ke ni. Ta faɗa tana tashi tsaye, takaici ne ya kama shi.
wai kar ya dake ta kamar dama can ɗin yana dukanta. Cikin ɓacin rai ya ce, ni dai na faɗa miki, wallahi kar ki sake na ƙara ganin kin ƙara abin da kika yi yanzu. Da sauri ta gyaɗa mai kai, cikin ɗaura fuska ya ce, ɗazu wanda ya tambaye ki nan bakin basa ko? Da sauri ta girgiza mai kai, hawa yana bin kuncinta ta ce, wallahi Allah ban bashi ba. Wani kallon kin rena min hankali ya yi mata, da sauri ta ja baya tana kuka ta ce, Allah da gaske nake. Juyawa ya zai fita, zama ta yi a kan gadon tana cewa, haka kurum ka ce ba wanda zan kula bayan kana nema ka min aure? Ashe bai tafi ba, sai ji ta yi ya ce, what? Da sauri ta juyo, jikinta har rawa yake ta ce, Allah ba abin da na ce, idansa ne ya kaɗa ya ja lokaci ɗaya, ɗaga hannunsa zai mare ta, sai kuma ya dunkule hannunsa ya juya, ya fita bai ce komai ba. Najila ta tsorata da yanayinsa, zama dai tana dukan bakinta ta ce, ni ma wani tsautsayi ne ya kai ni da faɗar hakan, bayan na san ban bayar ba, kuma ga yaya da mugun ji, ko menene ai shi ya jawo, ta faɗa tana kwanciya a kan gado. Jan wayar ta soma chatin, cin an yi kiran sallar magariba ta tashi. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala ta fito, shimfiɗa da duma ta zira hijabinta ta tada sallah. Bayan ta idar ta zauna tana lazimi sosai, gidan ya zama tamkar ba kowa, ko motsin mutum ɗaya bata ji ba, duk da dama ba wata hayaniya take ji ba. Amma Jawahir tana kunna kiɗa ta tabin waka, to yau ba ma wannan. Dariya ta da ta nuna irin faɗan da suka yi. Ci gaba da jan carbinta ta bayan kiran sallar isha ta tashi ta yi sallah, tana idarwa ta fito domin hanjin cikinta ya fara motsi, yunwa take ji. Ta koma tare da zuro kanta tana kallon hagu da dama domin tana tsoron haɗuwa da yaya. Ganin Jawahir ta ci uban wasu ƙananan kaya, rigar kwata-kwata ba ta da hannu iya cibiya, ga wandon nata ko cinya bai rufe mata ba. Ga wani uban nil da ta saka kai kace irin arnan nan ne na kudu, wanda ba su san ma menene musulunci ba. Kanta ya ci attachment brown color, ga uban gashin ido, kare mata kallo tas tana mamakin anya kuwa matan nan ba mahaukaciya ba ce, kai biri yayi kama da mutum. Duk yadda aka yi ta taba hauka ko ma yanzu tana cikinsa. Kallon hannunta duk farata, bayan kuma ɗazu babu shi a hannunta. Kau da kai ta fito tana addu'ar Allah kar ya haɗa ta da yaya. Ke, gabanta ne ya faɗi jin sunan da Jawad ke kiranta da shi, amma sai ta dake ta nuna ma bata san tana yi ba. Ta ci gaba da tafiya cikin ɗaga murya ta ce, ke da ke fa nake. Banza ta yi mata, da sauri Jawahir ta tashi ta ce, Najila, sai a lokacin ta juyo bata kalle ta ba, sai ma kau da kanta da ta yi ta ce, yes. Da sauri Jawahir ta tofar da cingan ɗin da take ci a ƙasa. Lalle matar nan kan uba, tab, ta ce, tun da ina kiranki kin mun banza, yanzu kuma kin ce min yes, ni sa'ar wasan ki ce, yarinyan nan ko shi yaron muje miki abinda zaki min kenan. Wani kallo Najila ta yi mata ta ce, kin gama na tafi dan wallahi yunwa nake ji. Jawad wallahi sako ba zan iya ba, dole ki tattara kayanki ki bar min cikin gida. Sai ka ce wacce muke sharin ɗin miji kike min wannan uwar gadarar? To gidana kika zo, dole ki bi dokata kuma kar ki sake ki shigar min kici, tunda ke baki da kunya. Wani kallo Najila ta yi mata ta ce, wannan ne kuma baki isa ba, tunda ke baki kika siyo abincin ba. Hannu ta ɗaga za ta mare ta, da sauri ta rike daidai shigowar Jawad, ashe baya cikin gida. A tare suka jiyo tare da sakin hannun juna. Da wani irin kallo ya bi su na tuhuma, ganin haka Najila ta ce, yaya sanni da dawowa, hannun anti ne ya bige, na fito ne da na ji ihunta. Da sauri Jawahir ta kalle ta shiga uku, yarinya karama ta iya munafunci da kissa. Kasa magana sai ma sakar baki da tana kallanta. Shi kuma ya ce, oke sannu, in ce baki ci ciwo ba. Tamkar wata kadangaruwa ta ɗaga mai kai. Gud ya ce ya zagaye su ya wuce. Ajiyar zuciya Najila ta sauke tana barin gurin. Jawahir da ta rasa gabaki ɗaya abin da ya dace ta yi wa yarinyar nan. Shiga kicin ta ɗauko madara da zuma ta fito. Har yanzu tana inda ta barta, da alama mamaki ya kusan kashe ta. A zuciyar Najila kuwa cewa ta yi, kaɗan kika gani yar iska mai kama da zuban karuwar Legas. Wuce ta tana dariyar mugunta ƙasa-ƙasa, da wani kallo Jawahir ta bi ta da shi, sai kuma ta hau sama da ɗan gudunta. Kai tsaye study room ɗin Jawad ta shiga. Yana zaune ya baza takardu a gabansa, ga kwamfuta a gabansa, da hannu ya nuna mata ta fita, da alama Zoom meeting suke yi domin ta ji muryar mutane. Tamkar ta kurma ihu, haka ta jawo mai kofa ta rufe. To ita yanzu inna ta kama ne.
ba ta da wata madogara ba. Dole ta san abin yi kafin yarinyar nan ta zame mata ciwon idanu. Karfa wata ran ta ce tana son Jawad, wata zuciyar ta jefo mata wannan maganar a fili ta ce, da kuwa wallahi na yi gunduwa da ita. Wayar ta ce ta yi ringin, ganin sunan Inna da sauri ta ɗauka, daman buƙatar Inna take. Sakkowa ta tana cewa, wallahi Inna, ina cikin matsala, ina buƙatar taimakonki. Inna, komai ya fara lalacewa, ban san ta ina zan fara ba. Inna, yau Jawad ni ke ɗagawa murya, daman can bai kama shi ba yadda muke so, amma yanzu ya fi da lalacewa. Inna, wayyo Allah, na shiga uku. Inna, ga Hashimi ya dawo, kar ba Jawad ya neme shi su yi magana, kwanakin baya ya min maganarsa. Inna ta ƙarashe maganarta tana buɗe ɗakinta, ki ta yi mai ta rufe ta zauna. Inna kuwa dariya ta dinga yi ta ce, da kika ce ba kya ji, wato Jawahir ke kaza ce ciki goge bakinki, da yaya kika aure shi, wani irin faɗi tashi ne ban yi da ku ba, amma duk kun nuna min ku ba 'yan goyo ba ne. Wai yanzu ta kai ta kawo, Hajiya Bilki ni zan ɗaga waya na kira ta ta ki ɗagawa, wato buƙatar ku ta biya, kun manta da Inna kun mai da ni juji. Wallahi Inna ba haka bane, so nake na siya miki gida ki dawo nan, ko na gina miki wani a can, kin ga kya zuba 'yan haya, kuɗi ne bai haɗu ba. Oh, yaushe rabanki da zuwa bin yeri, tun fa ranar da aka ɗauke ki aka kai ki ɗakin Jawad, yau shekara nawa, sai dai mu yi waya, kuma na san kina nan kina halin naki, sai ma abin da ya gaba, na sani saboda san abin duniyarki, ba zai bar ki zaman aure ba, don haka turo da 500 zan je gurin malam, za a yi min abin da zai manta iyayen gidan nashi. Inna ya yi yawa wallahi, ba ni da wannan kuɗin, a haɗa da har momi ciki. Ta faɗa. Inna ta ce, to sai an jima, duk ran da kika samo kuɗin kya kira ni. Ita kuma wannan ba abin da ta isa ta yi, na riga da na daɗe da gamawa da ita. Ke kin ga ko kallon banza tana yi miki, ballantana barazana? Da sauri Jawahir ta ce, a'a, dan Allah ki yi haƙuri, zan turo miki. Wata dariya ta saki ta ce, to sai an jima, don katina yana ƙoƙarin ƙarewa. Kit ta kashe wayar kafin ma Jawahir ta yi magana, dan cizon lif ɗinta ta yi, ita kanta ta san dole Inna ta ci kuɗi kafin ta yi mata aiki, amma ba yadda za ta yi, dole tabbatar da koma nawa ne, ganin asirinta ya rufu. Duk wani magani da anti ta bata sha ta yi na turaren nan ne kawai ba ta yi ba. Ta yi brush, ta yi wanka, kayan bacci ta saka, ta kashe komai ta kwanta, tana janyo wayarta. Wani murmushi ta saki lokacin da ta ci karo da saƙon ya Munif. Da sauri ta shiga, alamun kuka ya saka, yana cewa, Beauty, kin bar ni cikin kewa ko iya bacci ba na yi. Rungume wayarta tare da ɗagowa, ashe ma yana online, bidiyo call ya kira ta. Sai da ƙirjinta ya buga sannan ta ɗauka, tuno da faɗan yaye ta yi. Munif ya ce, Najila, ba na ganin ki kunna fitila. Dan murmushi ta saki ta ce, a'a, saboda me, ni ma bara na kashe ki daina gani na. Menene amfanin ke kin ganni ni ba zan ganki ba. Gwara kenan na kira ki normal call. Na daɗe da sanin ko shekara ne ban kira ki ba, ba za ki taɓa nema na ba. Turo baki ta ce, Allah ba haka bane, yayan Munif, ka san halin yaya shine ke hana ni, wai ɓata lokaci ne, kwanaki har cewa zai faɗa wasu Jadda aure nake so ba karatu ba. Dariya Munif ya ce, da kuwa na fi kowa murna, kin ga sai na zo na ɗauke ki mu tafi tare mu yi karatun tare, Allah ya mallaka min ke Najila. Allah idan na dawo zan wa yaya Haidar magana, yayi wa yaya magana ko Jadda, insha Allah tare da ke zan koma. Ɗan shiru tai tana tunani can ta ce, yaya Munif, suna hila za su yadda? Me ya saka ki kai min wannan tambayar? Ina ruwana da abin da ke cikin zuciyarsu? Wannan su ta shafa, Allah ya ganar da su gaskiya. Wallahi ina tsoro, kar ta ce a'a, ba ta so na, ban san dalili ba. Kar ki damu, ba mai raba mu idan ba ikon Allah ba. Wanda ba yadda za mu yi da shi, ina mai neman tsari da shi. To Allah ya shige mana gaba, cewan Najila. Wani daɗi ne ya shige sa ya ce, amin ya Allah, bai, na ji kina hamma, Allah ya tashe mu lafiya. Amin ya Allah, ta ce, tana kashe datarta, ajiye wayar ta baki ɗaya, ta yi addu'a ta kwanta. Oni, ka yi haƙuri, idan ma akan faɗin ɗazi ne kake fushi da ni. Ta faɗa tana kamo hannunsa, zare hannunsa ya ce, Jawahir, ban taɓa zaton za ki iya kallon idona ki faɗa haka ba. Hajiya fa, kin san irin matsayin da Hajiya take da shi a gurina? Kamata ya in har kina yi min son gaskiya, ki so duk wani wanda ya shafe ni. Najila kuma na yi mata faɗa, ta ce ki yi haƙuri, za ma ta baki haƙuri, ba ta yi haka domin ta ɓata miki rai ba. Wallahi in har kina son zaman lafiya a cikin gidan nan,
to ki kauda ido akan Najila, komai ta yi yarinta ce, ke babba ce, bai kamata a ce kina biye mata ba. Wani abu ne ya tokare mata zuciya, dannewa ta ce to shikenan insha Allahu zan gyara ba komai, wallahi komai ya wuce. Ta ƙarshe maganarta tana kisin ɗinsa, biye mata wayar ta ce ta yi ringin da sauri ta cika shi, ganin wanda ya kira ta shiga uku, bai san tana da aure ba ne ya kira ta a wannan lokacin. Kallon Jawad ta yi daga baki ɗaya, hankalinsa na kanta. Sauri ta kashe wayar ga baki ɗaya ta ce, wayyo Allah, wayata ta mutu ba caji, ni wallahi sham na manta ban saka ta a caji ba. Gashi gobe ina da lecture tun karfe 8:30 na safe zan fita, watakila sai yamma zan dawo. Shiru yayi tamkar mai nazarin wani abu, jikin Jawahir ne yayi sanyi, ta kalle sa tace, "Sweet, lafiya kai shiru?" Watan nauyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "A'a ba komai." Ajiye wayar ta tai akan bedside drawer tace, "Please mijina, ka faɗa min gaskiya, me yake faruwa? Naga kamar kana cikin damuwa, dan Allah ka faɗa min menene yake damunka? Kada ni ma ka jefa ni cikin damuwa." Kama hannunta ya mata kiss akan hannunta, kuma tunta ya ja ya ce, "Ba komai." "Are you sure?" "Yes," ya faɗa yana kashe fitilan. Ihun da suka ji da sauri Jawad ya tashi ya ce, kamar kukan Najila. Jawahir kokarin rike shi take, ya fusge hannunsa ya fita da gudu, sauka domin jin ihun yayi yawa. Nokin ya fara yi, ganin kofar a kulle. Jin ana bugu tace, "Yaya, ba zan iya budewa ba." Ta ƙarashe tana kuka. Da sauri ya juya ki ya ɗauko, lokacin Jawahir ta biyo shi, buɗewa ya jikinsa na rawa. Da gudu Najila ta rungume shi, Jawahir ta kunna fitilan, haske ya gauraye ɗakin. Wani abu ne ya tokare mata zuciya, garin Najila a jikin Jawad. Ga kirjinta sai gugan na Jawad yake, duk da ya fi ta tsayi. Sai ta koma ƙarama a jikinsa. Ɗauke kai tana zama a bakin gadon ta ce, "Me yake faruwa kike kuka?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Mafarki ne, wani abu ya zo cinye ni." Dago kanta Jawad yana shafa gadon bayanta ya ce, "Ki dinga addu'a kin ji, bai kamata ki yi ihu ba, idan abin cutarwa ne cutar da ke zai." Hawaye ta share, ta ƙara kwantar da kanta a kirjinsa ta ce, "To." Jawahir tamkar ta shaƙe ta haka take ji. Tashi Jawahir ta ce, "Cika ta mu tafi, Allah ya kiyaye gaba." Ƙara rungume shi ta ce, "Wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba." Da sauri Jawahir ta kalle ta ce, "Ke me kike nufi? Da wa kenan zaki kwana?" Ta faɗa, wutar kishi na ruruwa a cikin zuciyarta da idanunta da tuni suka soma burkicewa. Zaunar da ita yayi yana rarrashin ta yace, "Ki yi alwala, ki yi addu'a kin ji, ba abin da zai same ki idan ba ikon Allah ba." Kukan shagwaba ta saka mai, habawa Jawahir ba shiri ta bar ɗakin domin ba za ta iya kallon wannan bakin cikin ba. Zan ci gaba a shirinmu na gaba insha Allah. Masu sauraro, idan kai ko ke bakuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku.